A ƙasar Amurka ta kai hari karo na 12, ci gaba da hare-haren da take ci gaba da kaiwa a ƙasar Iran, wannan shi ne karo na 12. Wani labari mai cike da ban mamaki da ban al'ajabi musamman ga ƙasashen Larabawa ga ƙasashen Musulmi shi ne an kai ƙorafi majalisar ƙasar Amurka na yunƙurin yin haɗakar soja tsakanin sojojin ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka, wato a yi merging ɗinsu su zama abu ɗaya, babbar magana kenan. Wato wannan labari ne da ya haska wani gagarumin sirrin da ke ɓoye a kan cewa dukkan wani mutum a faɗin duniya da ke taimakon ƙasar Amurka to ƙasar Yahudu yake taimaka. Idan kana ƙin ƙasar Yahudu kake taimakon ƙasar Amurka to ka yaudari mutane ko kuma ka raina wa mutane hankali. Yanzu ya bayyana cewa duk wanda ka ga a faɗin duniyan nan yana hulɗa da Amurka yana taimakonta to yana haɗawa ne da ƙasar Yahudu yana taimakon su, kuma baya opposing ɗin duk abin da suke ma al'ummar musulmi da kuma abubuwan da suke a Gabas ta Tsakiya. Na yi mamakin wannan labari matuƙar labari, insha Allah yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo. Yaƙi na ci gaba da ɗaukan zafi, ana ci gaba da kai hare-hare a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wannan shi ne dare na 12 ƙasar Amurka na ci gaba da kai hari, ƙasar Iran na ci gaba da yi mata retaliation a ƙasashen da take da military bases a Gabas ta Tsakiya. Kowa dai ya riga ya san halin da ake ciki, waɗannan mutane babu wata ƙofa ko dama da suke da ita a kan guarantee cewa za su yi nasara a kan ƙasar Iran. Duk abin da suka yi ana maida musu da martani daidai da abin da suka aikata ko ma fiye da haka. Amma a kullum aka ji shugaban ƙasar Amurka zai magana, wanda dai alhamdulillah mafi akasari yanzu shi kaɗai yake ma ƙasar tasa kamfe. Amma gidajen jaridu da suke mallakin ƙasar ne su kansu sun dawo daga rakiyar shugaban ƙasar Amurka. Idan ka ji ana Amurka ta yi gagarumar nasara to shugaban ƙasa ne yake faɗi da muƙarrabansa. Amma gidajen jaridu, sanatoci, 'yan ƙasa wallahi duk ƙaryatawa suke yi. Sai abin ya rinƙa ban mamaki, ya za a ce kuna nasara a yaƙi amma ku kaɗai kuke ganin nasarar, nasarar ma shugaban ƙasa ne yake ganinta da muƙarrabansa, wanda shi ne ya naɗa su, dama ai ba yadda za a yi su kware mai baya. Amma asalin al'ummar duniya da gidajen labarai da su kansu hukumomin ƙasar da sanatoci da duk wani wanda wannan abu ya shafe shi a cikin ƙasar, shi fa ya kasa ganin nasarar nan ƙarara. Yanzu ga duk wanda ya kalli tattaunawar da aka yi da Secretary of War Pete Hegseth, 'yan majalisu yadda suka tarka shi, ana mai wasu tambayoyi, wato in ka ga yadda yake zufa yana shige da fice yana kawo ruɗani da tashin-tashina, abin zai ba ku mamaki. Maƙaryata ne namba ɗaya. Ya zo ya zauna a gaban 'yan majalisun ƙasar Amurka, suna buƙatar ƙarin kuɗaɗe na wuce ban mamaki kusan dala tiriliyan 1 da miliyan 15,000 na ci gaba da yaƙi a Gabas ta Tsakiya da dai sauran abubuwa da suke buƙata na hukumar soji. Wanda aka ce ma Pete Hegseth, a tun farkon fara wannan yaƙi kai da shugaban ƙasar Amurka kun faɗi abubuwa da dama na gagarumar nasarar da kuka samu. Kun ce kun lalata dukkan wani abu da ya shafi military capability na ƙasar Iran, kama daga sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, air force ɗinsu, navy, kun ce duk jiragensu kun lalata. Yanzu adadin waɗannan kuɗaɗe me kuke buƙata za ku yi da su, me za ku yi da su a ƙasar Iran bayan already kun riga kun yi wannan nasarar? Ai sai ya fara 'yan kwana-kwana, ya fara ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Aka ce kun ce you have already won this war, har shugaban ƙasar Amurka ya ce ya yi ma ƙasar Iran ɓarnar da yanzu ko da za a shekara 20 ƙasar Iran ba za ta farfaɗo ba. Meye na buƙatar adadin waɗannan kuɗaɗe yanzu a ce ana buƙatar su a ce za a ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wato kenan ashe duk abin da kuka faɗi ƙarya ne. Kuma ya zo ya ce wai ya gano wai ƙasar Iran tana da remaining military capability da za ta iya harba wasu makamai, ai kasancewar ta shekara 47 tana tanaji ne, shi ya sa har yanzu akwai abin da ya rage na daga cikin makaman da take harbawa, dole ne suna buƙatar a ba su kuɗin nan su ƙarasa aikin da suka fara. A'a, to dama ba duk kun san akwai tanaji na shekara 47 ɗin ba, kuma kuka zo kuka yi ƙarya kuka ce kun gama da ita. Kuka yi ƙarya kuka ce for over 47 years an rasa shugaban ƙasa a Amurka da zai iya faɗa da su ana jin tsoron su.
amma ga shi nan ku yanzu kun zo kun yi maganin su cikin ƙanƙanin lokaci. Yaya me labari? Fake Estate fa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. To yanzu jama'a kenan mu yanzu ba ma buƙatar mu zo mu ce muku ashe mutanen nan duk maƙaryata ne kenan. Kai da gabanka ke faɗuwa suna cewa sun yi lugudan wuta, mun shafe, mun ƙona, mun murƙushe, mun tarwatsa ba su da komai. Billahi lazi duk ƙarya suke yi. Tunda yanzu ga shi nan Secretary of War wanda kacokan yaƙin a hannunsa yake. An tasa shi a gaba ya ma duniya bayani, al'ummar ƙasar Amurka bayani, nasarori da kuka ce kun samu suna ina. Ina maganar kun hallaka sojoji, ina maganar kun ƙarar da komai, ina maganar da kun yi decorating, kun yi obliterating, kun yi komai, kun tarwatsa komai ya ƙare. Kuma yanzu kun zo kun gurfana a gaban majalisar ƙasar Amurka kuna buƙatar biliyoyin kuɗaɗe kuna so ku ci gaba da yaƙi. Wane kalar yaƙi, me za ku yaƙa kenan? Ƙarya ce ashe. Yanzu idan shugaban hukumar yaƙi na ƙasar Amurka maƙaryaci ne, duk abin da ya zo ya ba da labari ya ce sun yi ma ƙasar Iran ƙarya ce, to mu yanzu dole sai mun zo mun ce duk ƙarya suke yi. Yanzu dai ga shi nan dare 12 hari kawai suke kaiwa ba ƙaƙƙautawa. Amma harin sai ka rasa me harin yake shafa ne. Shin idan da wasu abubuwa muhimmai ake kai ma harin nan dare 12 ana bambame ƙasar mutane, ni ina ganin da tuni lamarin nan ya ƙare kacokan kawai gabaki ɗaya. Strait of Hormuz a rufe take. Wani tashin hankali da ƙasar Amurka ta ƙara faɗawa ma shi ne karo na biyu. To fa maganar Bab al-Mandeb da ƙasar Iran take ta barazanar rufewa, yanzu an rufe shi. Ta ce in dai ba za ta sayar da man fetur ba. Ba dai an ce an sa mata takunkumi ba ta sayar da man fetur ba. To babu wata ƙasa a gabas ta tsakiya za ta sayar da man fetur. Sai mu ga yadda za a yi. Kun ga yadda takunkumi ya shafi ilahirin ƙasashen Larabawa kenan. Strait of Hormuz close, Bab al-Mandeb close. Yanzu haka wasu jirage na dakon mai na ƙasar Saudi Arabia guda 6 ne suka tankaro hanyar, aka ce 4 sun juya amma dai 2 sun kama da wuta sakamakon harin Houthis. Yanzu Houthis sun riga sun shigo cikin yaƙi gadan-gadan sun datse Bab al-Mandeb. Yanzu Strait of Hormuz close, Bab al-Mandeb close. Dama sauran ƙasashen da suke escaping ɗin Strait of Hormuz sun suke kewayewa su fitar da man fetur ɗinsu, musamman Saudi Arabia. Shi yasa aka ga kwana 2 ita ta yi shiru ba ta involving a cikin waɗannan abubuwan, domin ita ta samu hanyar take ci gaba da fitar da mai ba tare da ƙalubalen ƙasar Iran ba. To amma yanzu ina, ita ma ta koma ruwa. Yanzu kun ga su waye suke girban abin da suka shuka. Ƙasashen Larabawa suke ci gaba da girba. Akwai labari da na gani a ƙasar Amurka ta sanya hannu akan ba wa ƙasar Saudi Arabia damar kafa nuclear facilities waɗanda za a ringa tace uranium, a kafa nuclear power plant, amma zai kasance na amfanin civilian ne, irin a ce wutar lantarki, masana'antu da dai abubuwa makamantan haka. The same irin yadda aka yi da ƙasar Iran. Sai na ce to Allah ya tsare ƙasar Saudiyya daga sharrin waɗannan mutane. Na farko na kalli abin da fuska biyu. Me yasa sai lokacin ana tsaka da yaƙi suka amince ƙasar Saudi Arabia ta mallaki nuclear facilities? Na farko ta iya yiwuwa suna buƙatar kuɗi. Kun san wannan yaƙin cin kuɗi yake yi, matuƙar kuɗaɗe biliyoyi suna ɗanɗana kuɗarsu, suna so su yi covering up. Akwai abubuwa da dama, ga zaɓe za a yi a ƙasar, ga abubuwa makamantan haka. Ga Iran ta tare hanya ba a kai man fetur, ba sa cin ganima, sun shiga bala'i, ga airbase ɗinsu da an ƙona, an lalata jiragen yaƙi, an musu muguwar ɓarna, ba su da kuɗi, ga kuma yaƙi da suke a can Ukraine. Wato duka dai in ka fahimci abin za ka ga cewa suna cikin tsaka mai wuya. Me yasa lokacin da duniya take kwance ba su amince ƙasar Saudi Arabia ta mallaki waɗannan nuclear facilities ɗin, duk da ta daɗe tana buƙatar a ba ta dama. Sai ana tsaka da wannan yaƙi daidai lokacin da ake cikin halin ƙaƙanikayi. Na farko ta iya yiwuwa suna buƙatar maƙudan kuɗaɗe ne a gurin ƙasar Saudiyya da za su ci gaba da tallafarsu su toshe wasu kafofi da suke fama da su na giɓin kuɗaɗe. Kai tsaye hakan ya faɗo min a raina, saboda ni na san ba sa nufin kowane irin mutum da alheri a faɗin duniyan nan. Dole suna da wata manufa, haka suke, yadda ka san mata haka suke. Mafi akasari in kaga suna maka daɗin baki wani abu za su karɓa. To ƙasar Amurka ta ma fi haka makirci. Idan ka ga ƙasar Amurka ta nufe ka da alheri ɗaya, to za ta samu 10 ko 100 ninkin ba ninkin. To dole akwai wani abu da yake ƙarƙashin ƙasa da ƙasar Amurka take so ta cimmawa ƙasar Saudiyya. Ko dai kuɗi take buƙata da ƙasar Saudiyya, ko kuma sharri take nufin ƙasar Saudiyya da shi. Domin idan aka ce an baka dama ka zo ka fara tace uranium ko za ka kafa nuclear facility, akwai dokoki da ake sawa da ƙa'idoji
na ci gaba da monitoring ɗin motsinka da abubuwa irin limitation na abin da aka ce ka yi shi kake yi da dai abubuwa makamantan haka da sauransu. Amma akwai abubuwa da dama da suke shigo da shi na ruɗani da zai kai ga a ce ko a zarge ka kana ƙoƙarin maida wannan sarrafa uranium ɗin zuwa mallakar wasu makamai, a zarge ka a zo kai ma a maka zagon ƙasa ko a maka wani abu makamancin haka. Ba abin mamaki ba ne, domin kuna kallo ƙasar Iran ita kanta da haka aka fara. Ita kanta ƙasar Iran fa Amurkan da kuka gani ba wata ƙasa ba. A lokacin Barack Obama sun zo sun zauna da ƙasar Iran, aka ce an amince ma ƙasar Iran ta sarrafa tataccen uranium, ta gina nuclear power plant, ta bar uranium ɗinta a matakin kaso 30, wanda yarjejeniya aka sa aka saka hannu ta fara aiki. Kun ga kenan da sahalewarsu ƙasar Iran ma ta fara sarrafa uranium ɗinta. Amma daga bisani shugaban ƙasar Amurka yana samun mulki ya zo ya lalata wannan yarjejeniyar da aka ƙulla da Barack Obama. Da ya lalata sai ba a ci gaba da monitoring ɗin ƙasar Iran ba, aka ƙyale ta. Ita kuma ƙasar Iran ganin cewa an lalata yarjejeniyar kuma ba a ƙulla sabuwa ba, ta fusata ta ci gaba da haɓaka uranium ɗin har ya kai 60%. Sannan sai kuma suka dawo suka ce ai makamin nukiliya za ta ɗauka, za ta ƙera. Sannan bayan an zo an fara sulhu ba a bari an tantance da gaske ne ko ba da gaske ba ne, suka fara tarwatsa ƙasar. Kun ga wannan wani makirci ne. To ita ƙasar Saudiya ko dai ba a yi wani abu makamancin haka ba, ta iya yiwuwa suna da wani shiri na musamman a kanta wanda Allah ne kaɗai ya san karatunsu. Domin ni duk wanda zai gaya wa mutanen nan suna son wani musulmi ko ta ƙasar musulmi ko suna nufinta da alheri, ni a duniya sai dai in ɗauka ko mahaukaci ne ko bai ma san me yake yi ba. Amma babu wata ƙasa a faɗin duniya in dai tana da alaƙa da addini da za su iya ɗaga mata ƙafa ko ba za su ƙulla mata ƙullalliya ba. Kar ka ɗauka ƙasar Saudiya ce, ka manta ba ƙasar Saudiya ba ce suka je suka ziga Crown Princess aka fara shigo da kafiran duniya, a buɗe ƙwallon ƙafa, a buɗe hotel a rinƙa kawo karuwai da mawaƙa ana cashewa a ƙasar Saudiya. Kai ka yi tunanin haka zai faru? To idan ban da wannan akwai abubuwa da dama na makirci da za a iya yi don a ga an kai wannan ƙasa ko kuma an kawo wani ruɗani wanda zai dugunzuma duniyar addinin musulunci. Allah ya tsare su. To jama'a wannan shi ne abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Yaƙi ya ƙara tsallakawa a Bab al-Mandeb, an rufe shi ruf. Maganar nasarori da ƙasar Amurka take samu yanzu dai ga shi Pete Hegseth, duk wanda yake buƙata je bibiyi bidiyo zai ga tattaunawa da aka yi da shi wannan Secretary of War ɗin, ya ruɗe ya kasa kare kansa, ya bayyana ma duniya da bakinsa ilahirin duk abubuwan da suke ikirarin sun cimma a ƙasar Iran ƙarya ce. Yanzu su kansu ma neman kuɗaɗe suke yi da za su ci gaba da wannan yaƙi. Sai maganar da nake yi da na ce ta ban mamaki shi ne margin ɗin sojojin ƙasar Amurka da na Yahudu. Wallahi an kai ƙorafi, yanzu ƙorafin yana nan an kai shi majalisun ƙasar Amurka, ana nan ana tantancewa. Ana so a kawo wata doka da za a yi margin ɗin IDF da kuma American military, wato a yi margin ɗin su zama kamar abu ɗaya, ya zamana suna sharing ɗin information ɗin ƙasashen da dukkan wasu sirrikan soja da tallafar juna, ya zamana suna tafiya kafaɗa da kafaɗa ne kamar soji guda ɗaya ne. To jama'a yanzu idan kuka kalli wannan, yanzu kai idan aka ce wace ƙasa ce barazana ga al'ummar musulmi a gabas ta tsakiya, za ka ce ƙasar Yahudu ce. Ba ka ƙaunarta, ba ka goyon bayanta, kana mata addu'a Allah ya rusa ta, Allah ya mata kaza. Na san duk wani musulmi shekarun da aka ɗauka ana ma ƙasar nan alƙunutu ban san shekarun nawa ba ne. Amma fa kada ku manta yanzu wai margin ɗin sojoji za su yi military alliance, zai zama da cewa akwai shi tsakanin sojin ƙasar Yahudu da na Amurka. Duk wasu bayanan sirrin sojin ƙasar Amurka da al'ummar ƙasar Amurka zai zama na open, yana hannun sojin ƙasar Yahudu. Duk wani bayanan sirrin sojin ƙasar Yahudu da al'ummar ƙasar Yahudu zai zama yana hannun sojin ƙasar Amurka. Sun zama allies. Kai dama allies ɗin ne. Dama wa ma yake inkarin cewa allies ne. Dama ka isa ka je ka kai ma ƙasar Yahudu farmaki ba tare da Amurka ta zo ta shiga mata ba? Ai ba zai yiwu ba. To amma yanzu abin zai zama a hukumance, zai zama doka ne. Da kawai suna yi kamar irin sharan fage ne, ko kuma a ce kamar suna yi suna kare 'yancinsu ne, amma yanzu abin zai zama doka ne. To a nan ina ilahirin ƙasashenmu na musulmi, ƙasashen Larabawa waɗanda su a duniya yanzu ba su da uwar gida kamar Amurka. Kenan ashe ku ne nan kuke taimaka ma Amurka, take taimaka ma waɗanda ita ce matsalar. To a nan how market, yanzu kai ɗin nan da za ka zo kana da gefe, kana so kai bayanai na cewa wasu sun haɗa kai da kafirai an rusa musulunci ko an rusa ƙasashen musulmi. Yanzu kai a wani babi kake yanzu? Za ka iya zuwa ka mana bayani wanda za mu gane me kake nufi da haɗa kai da kafirai? Yanzu akwai haɗa kai da kafirai da ya wuce ka kwashe tiriliyan dala ka kai Amurka? Akwai haɗa kai da kafirai da ya wuce ka zo ka ba kafirai sansanin soja a ƙasashenka?
wanda wannan sansani babu aikin da suke sai kare ƙasar da kullum kai addu'a kake Allah ya rusa ta. Yanzu ƙasar nan da kai ƙasashen musulmi suka je suna lasan takalminta, yanzu ita ce take so ta yi military alliance da ƙasar da take ma musulmi cin kashin da duk duniya babu mai musu irin wannan abun. Yanzu wani bayani za ka zo ka mana? Kuna kallo da suke ba shugaban ƙasa Amurka kyautan jirage, kuɗaɗe, ba wani abu da ba sa su zo su gina kamfanoni da hotel a ƙasashensu. Su ne nan yanzu yaran Amurka, duk inda ka gan suna rawar jiki za su je jikin Amurka. Yanzu ita kuma Amurka duk duniya matsalar ta kwaɗe ne, wa za ta taimaka shi ne ƙasar Yahudu. Yanzu gata na ƙarshe da za a mata a duniya bayan biliyoyin kuɗaɗe, bayan jiragen yaƙi da ake saida mata, yanzu da haka bai yi ma military alliance za a yi. To yanzu kai how market, yanzu ba za ka ƙalubalanci ƙasashen Larabawa bisa wannan gangancin da suke da rayuwarsu da addininsu da al'ummar ƙasarsa ba? Sai wata ƙasa kake ƙalubalanta? Anya malam babu sartse a zuciyarka kuwa? Gaskiya fa ɗaya ce, wallahi sai mun faɗa ma ko ba ka so. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. A nan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ci gaba da samun sahihan labarai game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum.